Salamu alaikum. What? Ikon Allah. Ya Alhaji, ai na ganta a tsakar gida ma tana ta fuffuka kenan. Yanzu tun yaushe aljanin suke ta wannan din? A'a, karka damu, kwantar da hankalinka, yanzu zan kore su. Irin wannan ai da ka gaya min tun wani da tuni sun fita. Na ga uwa mu gayan ne. To Allah sarki. Ya mutum ya kashe kuɗi ya auri tsaleliyar budurwa irin wannan aljanu su hana shi sakat. Sai irin wannan ta zo mu sai ake tuna da mu, amma ba haka ba Alhaji ba ruwa yake yi ba. Allah sarki. Kai za ku fita ko ba za ku fita ba? Ba za ku fita ba. To ai irin ku muke so mu samu. Bismillahir rahmanir rahim. What? Ka haƙuri karka kona mu. To za ka fita yanzu ko ba za ka fita ba? Ya sunanka? Sunana? Abubakar. Abubakar? To kuma kai da sunan manya sai ka zo ka samu tsaleliyar budurwa irin wannan ka shige jikinta? Taimakon ta muke so mu muna so ta zama biloniya. What? Ta zama? Biloniya. Mai kuɗi sosai ya sa muke na shiga jikinta. Allah sarki, tun da na ji ka ce Abubakar na san mutumin kirki ne kai a aljanin ba. To yanzu za ka iya fita ni sai ka taimaka min ka shiga jikina ko kuma yaya? Me zai hana? To da Allah shiga jikina kawai in ya so ni ba sai in zama bulwaniya din. To shi ke na an gama. Ta ina za ka shiga tukun? Ta hancinka. Ta hanci na? To bara ku da hancin da kyau.